sabuwar Najeriya mu tana gaba. Bayan da azzalumai da munafukai suka gama mulkinsu da shirmensu, nan ne za mu sami sabuwar Najeriya. Sabuwar Najeriya tana zuwa a gaba. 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 Wata rana ina barci a gidana da dare, sai Allah ya nuna mani wahayi. Naga sabuwar Najeriya Tana zuwa a gaba. naga sabuwar Najeriya Tana zuwa a gaba. da tafi na yanzu, Tana zuwa a gaba. da tafi na yanzu. Tana zuwa a Shugaba gaba. kasanta Baya karya kamar na yanzu. president na sabuwar Najeriya, Baya karya kamar na yanzu. president na sabuwar Najeriya, Baya mugunta Aya. kamar na yanzu. president na sabuwar Najeriya, Baya mugunta kamar na yanzu. president na sabuwar Najeriya. Baya cin rashawa kamar na yanzu. A cikin sabuwar Najeriya, sai naga komai fa ya gyaru, sai naga komai fa ya canja, magana mai fa gashi, Ayalwace a sabuwa maganar mai Najeriya. fa gashi, Ayalwace a sabuwa Najeriya. abinci gashi, Ba iyaka a sabuwa Najeriya. abinci gashi. Ba iyaka a sabuwa Najeriya. Abinda na gani a sabuwar Najeriya, abinda na gani a sabuwar Najeriya, haba Boko Haram, Babu kuma a sabuwar rikici Najeriya. Niger Delta, Babu kuma a sabuwar rikici Fulani da Najeriya. manoma, Babu kuma a sabuwar zance Najeriya. kidnapping, Babu kuma a sabuwar Najeriya. corruption, Babu kuma a sabuwar Najeriya. kiyaya, Babu kuma a sabuwar Najeriya. kaunar juna, Shine ake yi a sabuwar Najeriya. taimakon juna, Shine ake yi a sabuwar fadar Najeriya. addini, Babu kuma a sabuwar fadar Najeriya. addini, Babu kuma a sabuwar sai na ga musulmi, Yana kaunar Krista a sabuwar sai na ga musulmi, Yana kaunar Krista a sabuwar sai na ga Krista, Na kaunar musulmi a sabuwar sai na ga Krista, Na kaunar musulmi a sabuwar Najeriya. zaman lafiya, Kullum sai karuwa a sabuwar Najeriya. A sabuwar Najeriya. Najeriya da muke a yau, Najeriya da muke a yau, bata sake ba da akwallon mota, bata sake ba da akwallon mota, bata sake ba da akwallon cincin, bata sake ba da akwallon cincin, domin shugabanninta Wasu akwala ne, wasu gongoni ne. sanatocinmu, Wasu akwala ne, wasu gongoni ne. yan majalisunmu, Wasu akwala ne, wasu gongoni ne. har da gwamnoninmu, Wasu akwala ne, wasu gongoni ne. balle Fir'aunan Kaduna. Shi ma akwala ne, katon funko ashana ne. Da Najeriya mu ba a kwalla ba, da Najeriya mu ba a kwalla ba. To ku saurara da tambaya, to ku saurara da tambaya. Wane president kun ji wai bera sun cinye documents a ofishinsa? Buhari ne, na rantse Buhari ne. Haka ne. Wane president kun ji wai bera sun cinye documents a ofishinsa? Buhari ne, na rantse Buhari ne. A mulki wani maciji ya hadiye kudi miliyon 36. A mulkin Buhari ne gaskiya
ajiye kudi miliyon 36. A mulkin Buhari ne, gaskiya mulkin Buhari ne. Buhari mulkin ka bai yi ba. Buhari mulkin ka bai yi ba. Mulkin Buhari Akwai kariya, mulkin Buhari corruption ya karu, mulkin Buhari kidnappers sun karu, mulkin Buhari barayi sun karu. mulkin Buhari Ganyen washi yasa na ce mulkin bai yi ba. Ganyen washi yasa na ce mulkin bai yi ba. mulkin Buhari Akwai kariya, mulkin Buhari corruption ya karu, mulkin Buhari kidnappers sun karu, mulkin Buhari barayi sun karu. mulkin Buhari Ganyen washi yasa na ce mulkin bai yi ba. Ganyen washi yasa na ce mulkin bai yi ba. da sakona na bi zuwa ga Fir'auna Kaduna, shirinka akan saudan Kaduna. In Allah ya yarda kana iya sayan gado amma baka iya barci, domin Allah saudan Kaduna. Allah ne mai girma, Allah da ya ceci Daniel daga kogon zakuna. Shine Allah saudan Kaduna. Allah da ya ceci Shadrach, Meshach da Abednego. Shine Allah saudan Kaduna. Allah da ya ceci Joseph daga gidan Potiphar. Shine Allah saudan Kaduna. Allah da ya kai Isra'ila kasa alkawali. Shine Allah saudan Kaduna. Allah da ya tada Annabi Isa bayan kwana 3. Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ibrahim, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ibrahim, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ishaku, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ishaku, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Yakubu, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Yakubu, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Isra'ila, Shine Allah saudan Kaduna. Allah na Isra'ila, Shine Allah saudan Kaduna. Allah majin roko, Shine Allah saudan Kaduna. Allah majin roko, Shine Allah saudan Kaduna. Allah mai tausayi, Shine Allah saudan Kaduna. Allah mai tausayi, Shine Allah saudan Kaduna. Allah gwamraye, Shine Allah saudan Kaduna. Allah gwamraye, Shine Allah saudan Kaduna. mai kaunar marayu, Shine Allah saudan Kaduna. mai kaunar marayu, Shine Allah saudan Kaduna. ba zai yashe mu ba, Shine Allah saudan Kaduna. ba zai yashe mu ba. Shine Allah saudan Kaduna. Allah ka karbi daukaka, Shine Allah saudan Kaduna. Allah ka karbi daukaka. Shine Allah saudan Kaduna. Ubangiji Allah na gode maka, domin kiyayewar da kana kiyaye ni daga hannun abokan gaba. Na gode maka domin kariya da kake yi mani. Na gode maka domin wannan bayowa da ka bani, domin in furta gaskiya zuwa ga marasa gaskiya, wanda yana da kunnin ji ya ji, wanda kuma ba shi da kunnin ji sai ya bari. Ina yan uwana yan kudancin Kaduna, ga sako zuwa gare ku. Mun gane cewa Fir'aunan Kaduna ya riga ya tada tutar cuta zuwa ga yan kudancin Kaduna. Fir'auna yana nan yana shirya workshop a cikin workshop nasa yana da agenda da take cewa change from 2015 zuwa 2019. Tare da goyon bayan waɗansu yan kudancin Kaduna yake wannan. Akwai membobi ecclesia a cikin wannan tafiya. Hatta ma akwai pastoci a ciki. Akwai retired reverend a ciki, sannan akwai reverend da ke aiki a cikin ecclesia ma yanzu haka. Allah ya riga ya tona asirinku, sunayenku duka suna hannuna. Ina ba ku warning ne, amma idan ba za ku canja ku bar wannan tafiyan ba, zan falasa sunayenku next time in Allah ya yarda. Gaskiya ne, yaki bata cin gari sai tare da dan gari. Sai bango ta tsage tukuna ka dan gare ke shiga daki. Duka mugun shirinku akan kudancin Kaduna ba za ta shafe mu ba, sai dai za ta kare akan ku ne da 'ya'yanku da jikokinku. Ku tuna cewa ko kun karkashe mu duka a kudancin Kaduna, kasusuwa mu suna kudancin Kaduna, kuma za su yi motsi wataran.
bari in gaya maka ya kai Fir'auna jiha Kaduna, komi muguntanka baka isa ka kyankyashe shi a cikin shekaru 4 ko 8 wanda kana takama za ka yi mulki ba, sai ka bar sauran ka je ka kyankyashe shi a gidanka, domin kana iya sayan taburma amma kuma kwanciya a kanta ya gagare ka. Gwada ka gani, makarantu ba mu da su a kudancin Kaduna. In aka taba ku sai ku ce kudancin Kaduna ba su da fili, ba su da flat land. Institutions nawa ne suke a Zaria? Sannan a kudancin Kaduna kuma institutions nawa muke da su? Banda College of Education da kuma College of Nursing a Kafancan. Gaya mana guda nawa ne? Yanzu da an zo ana magana Grazing Reserve, sai kuka ce kudancin Kaduna ne tana da fili. Kun so ku mai da kudancin Kaduna ta zama reserve domin kiwo. Allah ya isa muku, munafukai, azzalumai kawai. Allah zai maganin ku. Da ba domin manyan kudancin Kaduna ba su da zafi nama, da kai din nan ka isa ka shiga kudancin Kaduna ka rena mana wayo. Mu yi janara a soja yan kudancin Kaduna, amma menene contribution naku a kudancin Kaduna? Kun bar wani azzalumi kawai ya zo yana rena mana wayo? Kun rike manyan mukami a aikin gwamnati, directors, engineers, ga kuna a kudancin Kaduna, amma kun tara kudinku ba development a kudancin Kaduna. Sai dai ku bar kudadenku, a karshe EFCC su zo su ɗeba ku yi ta rikici da su a kotu. Kun ci amana, kun ci mutuncin kudancin Kaduna. A matsayinka na dan kudancin Kaduna, menene contribution naka a kudancin Kaduna domin gani cewa kudancin Kaduna ka yi girma? Haba jama'a, ko ka ji daɗi magana na ko baka ji ba, na dai san na gaya maka zahiri gaskiya. In ma ka so ka zo ka yanka ni, ka ma taimake ni ma in ga Allah da sauri. Sa'anar duka laifofuka na a duniya su hau kanka, zamu haɗu gobe kiyama, na gaya maka. Allah na ya ceci Daniel daga kogon zakuna, shine Allah saudan Kaduna. Allah na ya ceci Shadrach, Meshach da Abednego, shine Allah saudan Kaduna. Allah na ya ceci Joseph daga gidan Potiphar, shine Allah saudan Kaduna. Allah na ya kai Isra'ila kasa alkawali, shine Allah saudan Kaduna. Allah na ya tada Annabi Isa bayan kwana 3, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ibrahim, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ibrahim, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ishaku, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Ishaku, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Yakubu, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Yakubu, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Isra'ila, shine Allah saudan Kaduna. Allah na Isra'ila, shine Allah saudan Kaduna. Allah majin roko, shine Allah saudan Kaduna. Allah majin roko, shine Allah saudan Kaduna. Allah mai tausayi, shine Allah saudan Kaduna. Allah mai tausayi, shine Allah saudan Kaduna. Allah gwamraye, shine Allah saudan Kaduna. Allah gwamraye, shine Allah saudan Kaduna. mai kaunar marayu, shine Allah saudan Kaduna. mai kaunar marayu, shine Allah saudan Kaduna. ba zai yashe mu ba, shine Allah saudan Kaduna. ba zai yashe mu ba. shine Allah saudan Kaduna. Allah ka karbi daukaka, shine Allah saudan Kaduna. Allah ka karbi daukaka. shine Allah saudan Kaduna. 080-8700-7579 ko kuma 081-64-76-2022. Kana iya kirana a waɗannan lamba wayoyin. Na gode, Allah ya kai mu ran da za mu sami sabuwar Najeriya.